za ku ci albarkacin manzan Allah kuma za ku ci albarkacin wannan dare na Juma'a. Akwai sirrukan da zan bada masu ƙarfi yau albarkan manzan Allah da ruwa kadai ake yin su da kuma gishiri wasu kuma da lemun tsami zan bayar a duk inda kake zaka iya hada wannan da izinin Allah ka samu waraka ka samu gudunmuwa akan abin da zan baka. Abu na farko shine wanda ake tunanin an mai sammu a jikinsa to da Allah ai sharing din bidiyon nan. Wanda yake tunanin an mai sammu a jikinsa ya nemi lemun tsami kamar guda 7 ya yayyanka sai ya samu gishiri ya zuba sai ya sa a ruwa a tafasar yi wanka tsawon kwana 3. Albarkan manzon Allah inda yana wankan nan yana sha kowane irin kar asiri akai mai zai kare albarka annabi ni ne na faɗa. Na farko kenan. Na biyu ana zuba ruwa a ƙasa a zuba gishiri ka taka idan an maka sammu zaka ji kafafuwanka sun ɗauki bala'in zafi. Nan ne ake gwaji na farko kenan ka gane cewa kana da sammu a jikinka idan ka ji babu haka to tana iya wani sihiri ne an hada da aljannu. Na biyu kenan. Sai na uku da zan bada a bangaren taimako yau fa dago ce dan haka kan ma ka bari wannan bidiyon ta wuce ka wallahi. Yauwa dan haka ayi sharing dan al'umma ta karu. Wanda yake fama da matsala ta warin kashi akwai wanda yana matso ka zaka ji wani wari a cikin halittar sani haka Allah ya yi shi a nemi gishiri sai a dafa shi da jakkanwa da gishiri a dafa da ruwa sai yi wanka albarkan Muhammadun Rasulullahi shi ma Allah zai ba shi lafiya akan wannan matsala. Lazamci kamar tsawon kwana 7 yana yi yau da gobe Allah zai ba shi lafiya. Sai matsala ta uku wanda yake da matsala ta kaluluwa ya nemi ruwa ya nemi gishiri ya kwaba. Kaluluwa dama tana fito mutum a matsayin shi ne kamar idan ya yi rikin lafiya ko idan yana da kurji a jikin shi sai ta fito masa kamar a kafa ko wani wuri sai ta fito mai a matsayin to a shafa gishiri in Allah ya da za ta bace albarkan manzon Allah ba sai ta hana mutum tafiya ba. Yauwa sai wanda yake da matsala kuma ta karancin jini a jikinsa wanda yake da matsala ta karancin jini a jikinsa shi kuma ya nemi jakkanwa a dan zuba zuma yar kaɗan a tafasa ya rika sha na baka tsawon kwana 1 da wuni albarkan manzon Allah ka warki ka sha su 3 a rana 1 a wuni 1 nan ka sha su 1 ko su 2 ma in Allah ya yarda jini dai kan da izinin Allah in Allah ya da sai dai ka ba wani ba dai a bakar ba magana a ciwo sai an ibi jinin wani an kara ma albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma wanda duk yake kara ma abinci gishiri duk mutumin da ke kara ma abinci gishiri in dai kana kara ma abinci gishiri kamar ka kara so 1 so 2 so 3 to duk wani sihiri da ke jikinka ko kuma duk wani asiri wanda ka san kayi saboda tsarin jiki ko kuma an baka kaci dan ya kama jikinka wallahi zai kare. Sannan idan kana cin miƙe idan ka san miƙe idan kana ci to shi ma zai kare. Me miƙe kamar yanzu ina cikin ɗaki sai miƙo maka abu kai kuma kana waje sai ka karɓi wannan abin in na ci ne sai ka ci ba zan fito ba in karɓa in shigo da shi ɗakin ko kuma kai ka fito ka karɓa ka shiga da shi ɗakin to idan har kana cin wannan shi ma yana kare asiri kowane iri ne. Sannan kuma wanda yake da ɗaurin baki idan har yana cin abinci ana ƙara mai gishiri a ciki to ɗaurin bakin ka zai kare ka kiyaye da wannan. Sannan sai tsame ana cikin dafa abinci ka ce bari ka tsama ka ɗanɗana ka ji ya dafu shi ma wannan yana karya asiri ka kiyaye. In kana wannan in kai so 1 so 2 so 3 wallahi asirin ka zai kare kowane iri ne. Sannan sai tsallaka mutumin da zai zauna yana kallo a rika tsallaka shi watakil kana da wani asiri a jikinka ko kuma kana da wata addu'a wanda ya maka tasiri ko kuma kana da wani abu dai wanda ka sha a jikinka baka sani ba ko iyaye sun baka basu faɗa ma ko na me ba tana iya maganin bakin duniya da tana iya maganin sharrin duniya da tana iya magani ne na bangaren sihiri ko kuma kariya ne dafa'i ne. To idan ana tsallaka ka lalle tabbas ka sani wannan asiri naka zai kare da izinin Allah ko ma ya kama mutum in ya kwanta ya tsallaka shi tashi yake yi. Na faɗa muku yau dago ce zan muku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan inda mata ke zama idan har mace tana jini ba za ka iya ganewa ba to idan tana jini ta zauna wannan wurin idan har ka zo ka zauna duk asirin da ke jikinka ya kare albarkan manzon Allah kowane iri ne. Sannan idan mutum aka ce maka yau bai yankuwa bai tukuwa bai halbuwa to albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka cire gashin gabansa aka hada aka kona aka shaka masa aka halbe shi zai halbu kowane ne shi. Sannan idan aka ce an auna mutum bindiga ta ki tashi idan ka samu su mata mutum ka kona ka kara bakin bindiga ya shiga cikin kalbe shi za ta tashi albarkan manzon Allah. So wannan duka na warware muku wasu abubuwa waɗanda su ne suke kakkarya mutane asiri ba su sani ba kuma na faɗa muku abubuwa na karuwa wanda suna karar da mutane sosai saboda annabi. Dan uwana idan har akwai hasken musulunci a cikin zuciyarka kuma akwai son manzon Allah ba za ka kasi ma al'umman annabi shayarin wannan sirrin ba saboda baka bani ko sisin ka ba baka sa na dole ba
na ga yana da amfani ne in faffada mutane don su san amfanin na kansa, ko ba haka ba. Sannan sai akwai wani abu shi ma wanda yana karyawa mutane asiri amma ba su sani ba, shine mutum ya bantala abu kamar rake ko wani abu ya ba haka bantala, ka ƙara bantala ka bashi bantala, shi ma wannan abun yana karyawa mutane abu. Sannan duk mai cin goro idan ya bantali goro, idan ya ba haka bantala za ka rika jin maganarsa ba ka jin daɗinta sosai. Yau da gobe za ka ji cewa duk in yi magana haushin shi kake ji. Wannan shi ma ana iya kiyayewa da waɗannan abubuwa. In mutum zai kari goro to ya ɓalla da hannu ya baka kaci. So ine muku fatan alkhairi masoya annabi, a sharing dan al'umma ta ƙarin. Na ba ku albarkacin juma'a, albarkan mai juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da annabi, a sharing dan al'umma ta ƙarin masoya annabi. Daga almajirin ku Halifan Fada Jibiya. Ku yi haƙuri, san muna aiki cikin farin wata, dole dai tari da marasa mutum. Dan ba yanzu na sa an dafa mun magani na sha. To ne muku fatan alkhairi. Sannan maganin tari marki, marki ba, marki ci uban tari. A dafa ma marki da zuma ka rika sha, in Allah da tari zai gudu da izinin Allah. Mura ma za ta gudu amma da izinin Allah. Idan ka sha marki ya ma kaɗan to ka nemi tsatsagi, shi kuma ka dafa haka nan zallan shi ka sha, yanzu ne da izinin Allah. Sannan macen da ke neman haihuwa ta buga abin ya gagara, a dafa mata marke ta sha, albarkan manzon Allah sai ta samu haihuwa. Maganin tsankin ciki ne wannan mujarraba. Na ba ku saboda annabi Muhammadu, wanda ya ji daɗi ya sharing yawa annabi salati. Daga almajirin ku